majority mu muna karanta alkur'ani ne amma ba mu aiki da abin da Qur'ani ya ce mana. Da yau musulmai muna aiki da abin da Qur'ani ke ce mana da ba haka muke ba. Sa'annan na ukunsa shine kuma arrida bil qalil, mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu, yadda da wanda Allah ya baka hankuri. Wallahi abin da ya kawo sata, ya kawo darga, amrobe, a ba mutum kuɗi ajiye mini ya cinye saboda rashin yadda da kaɗan da Allah ya ba mutum. Ina so in gina gida irin gidan wani, ina so in hau mota irin motan wani, ya kamata auren wani in ɗaura irin lesin wance, ai zinariya irin na wance shi ya kamata nema in sa. Allah bai yi mu duka duniya mu zamo iri ɗaya ba, kowa da matsayinsa da darajarsa. Ba yanda za a yi a ce duk jama'an da muke zaune nan mu duka mu zamo ɗaya. A wannan ba mulkin Allah bane, mu duka mu zamo ɗaya nan ba a taɓa yi ba. Kai da kanka ma in ka dubi yatsan hannunka ka san ba ɗaya bane. To haka Allah ya halicci mutanen duniya, kowa da kenan da matsayinsa. Akwai malumma, cikin malumman ma akwai malamai, akwai masu kuɗi, cikin masu kuɗin ma akwai masu kuɗi, akwai masu kaskatar da kai, ciki ma akwai wanda kuma ya fi kowa. Ba a rasa akwai wawa, daga cikin wawan akwai wawaye. Kaga kowa da matsayinsa, kowa da irin matsayinsa. Sai sa bai yiwuwa a ce mu dukkan nan mu duka daidai ne, ba a taɓa yi ba. Rida bil qalil, wallahi kowa ya yadda da kaɗan da Allah ya bashi. Kaɗan da Allah ya baka riƙa da hannu biyu, ka gode wa Allah, shi Allah ya sa albarka daga ciki. Yau koyaya kake ganin wahalan duniya, idan ka fita waje gobe za ka ga wanda kai ma ka fi shi. Ka fi wani kuɗi, ka fi wani lafiya, ka fi wani arziki. Yau babi na misali, kana cikin cimba a holin ka nan kake kwana. Yanzu haka in muka je nan kasuwan Nibo Town, da ka iske wani kan tebur zai kwana har garin Allah ya waye. In muna son muka tashi ko bar mu je makwalla, ko mu je kasuwan mala'ata, ka je kai kallon mamaki. Nan da ka iske bawan Allah nan zai kwana kan karkashin tebur, ya shimfiɗa kwali da shi da matansa nan da su kwana. Balma wurin zai mata ciki a haihu, a dubi yaran su girma cikin makwalla. To kai wannan da Allah ya maka wannan baka gode ma Allah ba? Ashe ya kamata musulmi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala game da irin duk ciki. In baka da lafiya wai haƙori ne, to wani na shi an cire mai hannu, wani na an cire mai ƙafa, wani na nan yanzu haka ya zama mahaukaci. Kai ko ga ka zaune ka ci ka sha kai komai. Ashe ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Gidan nan aure damu yi, za a dafa a ci a ƙare. Wallahi wani ya kwana unguwan gama bai ci abinci ba, bai ma san yaya zai ci abinci ba. Ashe ya kamata mu gode ma Allah. Sai yasa mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu. In ka yadda da kaɗan nan, wallahi kai ne mu wadatacce, kai ne kuma mai arziki. Sa'annan na hudu, Imam Sayyidina Ali sai ce al-istidad li yawm ar-rahil, kowanne ya shirya akwai ranar tafiya, mun departure. Wa imma yanzu ko an jima ko gobe da safe mun tafi. Kowa ya san haka. Zaman nan da ake zaune a nan muna zaman jira ne, kowa na zaman tamun shi ya kai ne ya wuce lahira. Ba abin da muke jira. Wa imma yanzu ko an jima, bai da ban mamaki kafin mu gama wa'azin nan a ɗauki gawa daga nan yanzu na bai da ban mamaki. Ko a gama wa'azi a shiga gida sai dai kuna a kira, wallahi an gama wa'azi, wurin wa'azi wani ya rasu, a ɗauki gawa kurin aje abin ne. Shi yasa ashe kowane lokaci yana bukatan a same mu da shiri. Ina malam wani, ina malam wani, ina malam wani. Da wani yaro ya zo ya duka ya gaine ni daga nan. Malam Sani ya tambaye ni, ka san wani ya nace a ban san shi ba. Shi ya ce min dan Japan man ne. Japan man da muke tare da shi, shi ke tuka mana lore, shi ke wahala da mu wurin aikin wa'azi. Duk inda za mu je wa'azi kasan nan kaf da Japan man muke tafiya. Yau gashi muna zaune cikin jama'a ana wa'azi, ina su Japan man duk sun tafi lahira. Haka nan ne mu ma wa imma yanzu ko an jima ko gobe da a sami mun tafi. Sai sa abin yana bukatar mutum ka shirya ne, ba batun Allahu akbar bane, shiri ya kamata mu yi sosai. Ka shirya sosai, mu nemi guziri zuwa lahira. Wallahi mun tafi. An te sosai kuma ana nan ana ta tafiya. Wallahi ba wanda ya san yaushe da ka tafi. Shi yasa mallan ya ce mana tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Wai mu nemi guziri, baka sani ba cikin daren nan wa zai ga gobe da safi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan. Wai samari da yawa ya wayi gari yana dariya, ya kawo balati ya tanta kunkurunsa, ya kawo babban takalmi ya sa, amma wai an dinkin likafaninsa amma bai sani ba. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Da yawa an yi aure
a yi amarya kawa a shirya ta a ɗauke ta a kai ɗakin miji, ita da miji suna ɗaki da daddaren nan garin Allah ya waye a zo a bude kofa amarya da ango duk sun mutu sun je lahira. Muna da labarin abin da ya faru a Shama shekaru da ya wuce. Aure an kai amarya, an kai mata shirin gele, ta fito ta zo ta yi rawa ta yi rawa ta yi rawa, ta koma ta cire wannan kayan ta aje, an ka kuma sa mata sabon gele sabo, an mata ɗinki daban-daban guda 7 wanda da ta fito ta yi ma Allah tsiya. Ta ɗaura wannan ta zo ta yi rawa, ana buki, ta koma ta sake ta zo ta yi rawa na 3 amarya ta ce kanta na ciwo, a kama an ka kawo paracetamol guda 2 an ka ba amarya, ta tattauna ta sha, an ka ɗaura sabon gele, ta ce hawa yau kan na ciwo, kaina na ciwo, a kama an ka cire gele, a kama amarya kan a ce bakin kofa ta mutu, ta je lahira da gele na kanta. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, so da yawa an yi aure amarya aure, a yi mata ado, a yi mata buki, a gyara ta, amma a cikin dare ita da mijinta sun mutu sun je lahira. Mun zo an kai wani aure daga wa'azi daga ya sunan garin gane gaban kumashin ga gaban sakindi na manta sunan garin, shi an ka ce wai da zo a yi wa'azi, wai kai su ba son wa'azi, wai aure kuma da wa'azi, wai wa'azi an sani mutuwa ne, in mutum ya mutu ake zuwa a yi wa'azi, menene kuma aure kuma na biki kuma a zo a ce kuma za a zo ana batun wai wani wa'azi. Mijin kuma na Lagos dai zo, mijin amarya ya je Najeriya dai zo, an ka shirya aure, an kai kiɗi, an kai rawa, cikin daren na an ka san ango ya zo, ango bai zo ba har garin Allah ya waye, ranar Lahadi an ka ɗaura aure, ango bai zo ba har ranar Litinin, an ka aika Lagos, an ka cewa ya taso yana zuwa, watakila ya bi wani wuri ne, an ka samu kwana 4 bai zo ba, sai an ka bi hanya, an ka zo an ka iske an yi azdancin lore, sai an ka cewa an yi azdanta, amma mutanen da kenan an kwashe su an kai su mocir ina kaza ne, suka zo farkon mocir abin da za a jawo ga ango kwance ciki ya mutu. Dole yanzu an ka nemi masu wa'azi a zo a yi wa'azi. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, dewa an yi aure an kai barna, amarya da ango sun mutu. Wa kam min saqinin inda sabahi bi qasrihi wa inda almasa kana min saqinil qabr, da safe ne mutum ana hanya za ku mai gida na zo ne bakin kofa daga nan, she kun zo Allah ba da sa'a, Allah kiyaye, she kun zo Allah da safe, da marance kan ku dawo she kuka iske babban tanti, menene mai gida ya mutu. Irin wa'anga duka ana karantar da mu amma ba mu ji. Shi yasa an ka ce innal muttaqin, wa'anda suka bi Allah da gaskiya, fi jannatin wa uyunin, suna cikin aljannoni da koramai, ahidhina ma atahum rabbuhum, suna daukar abin da Allah ya basu, amma Allah ya ce fa innahum kanu qabla zalika muksinin. Bai yiwuwa ka shiga aljanna she ka kyautatawa ne, ka yi aikin alheri, ka kyautata, ka duba makwabta, ka duba yan uwa, ka yi aikin alheri, ka zama mutum mai alheri, ka zama mutum mai sakewa, wannan abin zai bari ka samu rahaman Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ce innahum kanu qabla zalika muhsinin, gabanin su samu aljanna a duniya wallahi sun kyautata ne tsakaninsu da Allah, suka kyautata tsakaninsu da iyayensu, suka kyautata tsakaninsu da makwabta, inji Allah ce wannan yasa ne Allah na basu aljanna a ranar tashin alkiyama. Kanu kalilan min al-layli ma yahja'un, kuma suka kasance cikin dare lokacin kwanansu kaɗan ne, bai kwana da yawa. Jama'a muna kwana da yawa, baccin muna da yawa, sai sa abada da ake cewa akhir nawmaka ila al-qabri wa akhir farhataka inda al-mizan. Mu rage kwana, wallahi muna da kwana da yawa a wudumi, ba kwana ba a wudumi wurin kwana kenan, ka yi kwana ba mai ta da kai, amma nan mu rage kwana. Wani ya iya kwanta tun karfe 9, wallahi kan ya fita shi rana ya fito, sai dai tashi wai zai yi sallah asuba. Ka tashi da daddare duk unguwan ga kaya wata, kamar batun da malam Sha'ibu ke mana magana, farka guda bata ishe ka ba, daga nan har Chako an san ka, ka je ka yawata ka dawo gida karfe 2 na dare, she ka shiga daki ka kwanta. In ji Ahmad bin Hanbal, wai da ka same shi wai da rana jaki ne amma da daddare mushe ne, ya bi nan ya faɗi, ya tashi nan ya tashi nan ya haɗa nan, amma ya zo ya kwanta jaki ne, ya zama jaki, ya zama mushe bai tashi. To in ji Allah ya ce a ba da wai kwana kake so, akhir nawmaka ila al-qabr, ka rage kwana, akwai kwana cikin kabari. Cikin kabari
in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da za a ɗauki bawan Allah mu'mini mai tsoron Allah da an sa ka cikin kabari, an ka ɗauko katakon nan an ka ɗora, an ka ɗauko ganyen nan an ka zuba, da an riga an zuba maka ƙasa kowa ya watse. In ji annabi ya ce in kai mutumin kirki ne bawan Allah, ka san abin da kabari zai ce, she kabari ya ce maka ayyuhal abdu salih, she ce marhaban bika wa ahlan, madalla bawan kirki, yau ni kabari ina maka barka da zuwa kuma maraba da zuwanka. Ka kasance a duniya kana tafiya kan dorona, kana cikin waɗanda ni yau nike so, yau gashi nan ka shigo ciki na kuma yau ni zan gwada maka soyayya na. A buɗe maka kabari da inda kake kwance kana ganin ƙarshen ganinka, a yaga hanya daga cikin kabarinka kana ganin aljanna, ƙanshin aljanna da iskan aljanna yana shigo maka cikin kabari. Bawa ya rinka cewa Allah a tada tashin alkiyama mana mu je mu iska iyalinmu. Allah ya ce huta nan da ka huta, ka kama kwana kenan ba mai tada kai. Wa akhir farhataka indal mizan, mu rage murna mu rage shi, akwai ranar murna. Nan ba murna bane, gobe kaga a ji daɗi a yi murna, Allah ka tabbatar da murnan. Amma zuwa an jima can she kuma ka ga rai ya bata, watakila wata ta sata shinkafa, watakila ko ta sata mai ta boye ta menene an yi hushi, gobe menene ta boye shinkafa, ke kada kenan shinkafa kan shi hudu, ya kada kenan ya kike muna haka da kaga an kawo bacin rai. Domin wurin aure ne karshe da wata ta sata shinkafa, wata ta sata mai, wata ta sata miya, wani ta sata nama, ana murna ana sata. Allah ka ji tausayin mu. To wannan duka ba murna bane, akhir farhataka indal mizan. Mu bar murna, wallahi akwai ranar murna, ranar da za a ɗauko kayanka a ɗora kan sikelin Allah na alheri, kaga aikin ladanka ya rinjaya, za ka aljanna. To ba ranar murna da ya kai wannan murna. Ƙarshen murna kenan, za ka aljanna, an auna kayanka ya dace kan sikelin Allah, za ka je ka shiga aljanna. Ba ranar murna da ya kai wannan murna. Sai sa Allah ya ce innahum kanu qabla zalika muksinin, kanu kalilan min al-layli ma yahja'un wa bil askhar hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ilin wal mahrum. Duba duk da wannan abin, cikin dukiyarsa akwai percentage da ya wari a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Ba wani ya fosin shi ba, a'a shi ya ware makansa percentage. Kowane wata ina da kuɗi na ware wannan 10 million na aje ma marayi ne, nawa ne ko na wane ne. Lissa'ilin wa fi amwalihim haqqun, wai daga cikin kudinsu akwai wani percentage da ya ware lissa'ilin. Ana zo ne assalamu alaikum alhaji, wallahi yau gida ba kyau, yace ga 1 million aje a biya bukata, alhaji na gode. Lissa'il kenan. Wal mahrum, wanda ma an ka hana mai kai yayi roko. Muna cikin tafiya kamar su malam Sani shai'a, malam ne a ya kuke ana lafiya, malam ga wannan an sai petro. Haqqul lisa'il wal mahrum, wannan shi zai baka aljanna a ranar tashin alkiyama. Da wannan arnan kasan ga suka rinjaye mu, da wannan percentage da musulmi bai da shi, ko musulmi shi ba ruwan shi, in ya samu shi ya ci, ko da kowa ya kwana talauci shi ya yarda. Musulmin zamanin gawo, balle an muka 2015, to Allah kiyaye. Musulmin wannan zamani har wai ya ware wani abu ya ajiye maraya, ko ya duba talakokin da ke unguwa ko miskinan da ke unguwa cikin dukiyansa, barwa ya ware ya rinka taimaka musu, babu shi. Yana Allah Allah ma na talakan ya zo ya haɗu da nashi, ya hada ya handame. Zamanin mu kenan. Amma bayin Allah su sun ɗaukan makansu ne kowane wata ko kowane shekara. Yaron ga maraya ne, ubansa ya mutu ya bari ɗauko shi, hada shi cikin gidan ga marayi, kana ciyar da shi school fees da komai. Lissa'ilin wal mahrum, kana kula da su. Wannan ne mu bamu da shi, ba mu iya bayarwa ba amma mun iya karɓa. Muna mu kenan, musulmi bai iya ya bayar ba amma ya iya karɓa. Duba arnan ga da muke tare da su, in muna wasa arnan ga ba mu iya su har duniya ya tashi. In dai ba don addini ya zama na Allah bane, Allah ya ɗauki alkawali shi zai tafiyar da addininsa, shi zai duba addininsa. Amma addini da kamar wani ya zauna nan zango ya kirkiro addini, kai da kowa ya gudu ya bar shi. Saboda halinmu da tabi'anmu bai da kyau, ba halin musulunci muke da shi ba. Ka ji wai arnan ga Christian ga gobe ranar Lahadi ko, ka duba in Christian za shi ceci gobe, yara 5 ya goge ma kowa riga, shi zai firasi rigunan yaran wo ya ƙare ya sa musu,
kowane yaro ɗaya ya ba kowa 1 cd 1 cd 1 cd 1 cd 4 cd ko ya ba kowa 50 pesos me yaron da in ka zo ana jefa correction kai ma ka jefa sai sa tun yaron na kankani an bari ya saba da bayarwa sai sa in yaron ya girma daga cikin dukiyan da yake aiki daga cikin kudin akwai percentage da yake ba cecinsu wa imma kowane month na ba ceci na 2 million a cikin kudi na sai sa daga inda yake aikin accountin cecin na wurin ana cirewa shi a cire 2 million sai a zuba cikin account ya je na ceci ne sannan a bashi sauran kudinsa don Allah ku gaya min wani musulmi ke yin wannan musulmi amma in an ka kare wai mu ne musulmai Allahu akbar wallahi mu dai musulmai ne amma duba aikin musulunci da an ka ce musulmai mu yi ba ko dai da muke yi ba daya sallan kurin ya saura muke yi sallan ma ka duba yare muke yin sallan in ka shigo masallaci kaga musulmi na sallah sai ranka ya ɓaci kuma musulmi ne mai sallah ka dubi arnan ga sai ya cire sai sa sai ka ga muke da ƙasa arne ya sai ƙasanmu ya ƙare kuma a gina church musulmi ka duba ka je Newtown duba wani irin shegen church da suka yi gidan musulmai ne ba gidan arna ba ne musulmi ne dai sai musulmi ya je munafinci saboda wai dan abin da zai samu bai samu ba ya je ya yi munafinci arne ya sai an ka gina church to yanzu arna na ba ɗiyansu 1 cd 1 cd suna sa correction daga church she kai na kaɗan da mai ka saba mai ranar juma'a ka zo masallacin akwate mana ko masallacin nubotan ko ka je masallacin nima ko masallacin sarkin kado ranar juma'a ka ga ɗiyanmu yaro uwa na da shi uba na da shi amma yaro ya tsaya maka ranar juma'a da an yi assalamu alaikum shosho da gudu a zo a tsaya bakin kofar masallaci Allah ya ba mu ladan juma'a baba fi sabilillahi Allah ya ba mu ladan juma'a baba fi sabilillahi she daga kobo da an bashi shekaru ya ce kabiru Allah na samu 50 she sa ya kuma koma ana Allah ya ba mu ladan juma'a ana nan kan ya gama fi sabilillahi ya samu 2 cd ko 1 cd 50 pesos da zuwa gida kuma she ce umma a yau da na je juma'a nayi fi sabilillahi wallahi na samu 1 cd kai kokari she ta kawo kaga yanzu konkonga zan gyara maka kowane ranar juma'a nan dan rinka tara maka kuɗi sai sa yaro in ya tafi ya je nemo bara fi sabilillahi sai sa she mai sha saka mai no kenan ka samu 3 cd watan ana ba yaron courage yayi bara ana ba shi himmantuwa ya himmantu wurin bara sai sa kake ganin masu bara fefe mun fi kowa yawa cikin bara don tun muna yara ƙanana an ka gwada muna bara mun iya bara sai sa kaga in aka zo ana cewa fi sabilillah kuke bari bayin Allah ga suke wahala malami ya ja aya malami ya ja hadisai karshe shi a kawo wani jajaye da coins wai a ajiye baka iya bayarwa ba tun kana yaro an gwada maka karba baka bayarwa bara amma duba yaran arnan ga duba irin taron da arna ke shekaji an ce sun samu billion sun samu 500 million sun samu 800 billion amma banda mu wallahi ranar da musulmi kuka yi taro kuka samu 500 million to an fara lissafi to kudin nan da an ka samu to yanzu ya za a yi da shi mu ba mu gade ba to wa an ka ba kudin ma ya rika mu ba mu fahimci ba to shi wannan kudin nan ya za a yi da shi la ilaha illallah wai malam wanda ya rike ko subhanallahi duba kai baka bayar ba amma kana baya kana lissafin wa an ka ba kudi duban da musulmai muka je musulmi duban da musulmai muka shiga wo ba wai musulmai ba mu da shi bane wallahi muna da shi Allah ya ba mu dukiya akwai masu kuɗi amma ba mu iya bayarwa bane ba mu iya bayarwa ba jama'a lisailin wal maharu Allah ya yi waɗansu bayi Allah rayuwansu kenan suna da percentage cikin kuɗinsu ba wani ya sa su wasu suka aje ma kansu kowane wata ina da 10 million ko kowane shekara na aje 10 million na talakoki ne school fees ko da wani dan 2 million na biya wani yana yi saboda mai ka samu aljanna ranar tashin alkiyama Allah ka sa mun dace in muka koba suratu sajda aya 14 innama yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha harru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون